Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ɗan uwa, yau zan nuna maka yadda za ka koyi yadda za ka sami followers da yawa a cikin TikTok account naka. Idan ka biyo ni cikin wannan bidiyon, zan nuna maka. Da fari dai za ka mallaki wani application mai suna Tokyo. Bari mu shiga Play Store mu gani. Idan ka shiga Play Store naka, sai ka search. Yawa sai ka rubuta kamar haka, sai ka danna search. Idan ya buɗe maka gashi nan daga sama, an sa Tokyo. Tokyo Real Followers. Gashi nan kamar yadda kake gani. Amma ni na riga na yi installing ɗin shi. A bayan ka yi installing ɗin shi sai ka buɗe shi kamar haka. Gashi nan. Bari mu jira ya buɗe mu gani. Yanzu nan zai baka inda za ka sa username ɗinka, sai ka sa username ɗinka. Da zaran ka sa username ɗinka, sai ka danna continue. Yanzu ni da yake na riga na saka username ɗina, na yi register, shine zai kawo man nan. To bayan nan sai ka danna follow now and get 3 coins. Kamar nan haka. Zai kawo ka cikin TikTok account naka, wanda ka riga ka saita akan app ɗinka. Sai ka danna follow. Okay. Ya ma ƙi yin follow ɗin. Akwai dalili.